mu fa ba cewa muka yi kada amfanin gona ya sauƙi ba, ko in ce kada abinci ya sauƙi. A'a, abin da ake so sauƙin ya dire gaba ɗaya. Ba zai yiwu a ce in dai da gaske so ake a sauƙaƙa wa talakan Najeriya, ba zai yiwu a ce komai yana tsada, amma iya amfanin gona ne kaɗai wanda talaka ya noma a wahalce shi kaɗai ne zai yi sauƙi ba. In dai da gaske so ake a taimaka wa talaka a rage masa raɗaɗi, to ba wai iya nashi ne kaɗai ya kamata a sauƙaƙa ba. Yanzu misali, ai ba iya amfanin gona kaɗai ake ci a rayu da shi a Najeriya ba, kusan ma shi ne minus. Akwai dawa, akwai masara, akwai shinkafa, akwai alkama, waken suya, farin wake, gero, dauro da sauran abubuwan da ake nomawa. To sai aka ce lokacin da mutum ya yi noman nan da damuna, ya sai taki naira 65,000, 80,000, sai kuma kwata-kwata dudu abin da kwanon buhun taki yake yi ba ya wuce kwano 12 zuwa 13, amma ka sai shi a kan naira 60,000 da ɗoriya. Sai aka ce yanzu kai naka buhun za ka ɗauke shi ka kai shi kasuwa, duk girmansa abin da za a baka kuɗinsa naira 20,000. Mai tsada ne za a siye shi 25. Kwano na taki da damuna wanda za a auna maka gwangwani 20 ko gwangwani 19, sai ka ba da naira 6,000 za a baka. Amma yanzu kwanon dukkan amfanin da ka kai kasuwa naira 500 za a baka. Yanzu shi ne sauƙi, wanda mun san cewa ga taliya ana amfani da ita ba ta sauƙi, ga macaroni ana amfani da shi ba ya sauƙi, ga shinkafa ta buhu ana amfani da ita ba ta yin sauƙi. Duk wasu kayan da suka fito daga kamfani su sun kasa yin sauƙi, sai kayan da talaka manomi bawan Allah ya noma su ne suka ragargaje suka lalace. Ga mai, ko yau ɗin nan da nake magana, yau ɗin nan ranar Laraban nan ta yau na sha mai a gidan mai naira 960. Wannan wace irin mummunar ƙasa muke ciki, wacce babu ruwanta da damuwar mutanenta, babu ruwan shuwagabanni da damuwar talakawansu, kansu kawai suka sani. Saboda duk wannan abubuwan da bala'e-bala'en da tsananin ƙunci da talauci da jahilci da suka ƙaƙaba mana bai dame su ba, ba zai shafe su ba, ba zai shafi 'ya'yansu ba, ba zai shafi jikokinsu ba, 'yan uwansu makusanta ma abin ba zai shafa ba. To ga shi uwa uba sun jefa mana rashin kwanciyar hankali. Yau ka ji an kashe musulmi 'yan arewa a nan, gobe ka ji an kashe a nan, jibi ka ji an kashe a can. Yankin Sokoto, yankin Katsina, Kebbi, Maiduguri, kai hatta Kano ma yanzu iskancin ya shigo a ƙananan hukumomin Bagwai da Shanono. Don ko jiyan nan ranar Talata kenan, an ce 'yan bindiga sun kwashe wasu. Shin wai wannan a ƙasar babu shuwagabanni ne? Wai su ta'addancin nan, 'yan ta'addan nan da ake fama da su, don girman Allah sun gagari gwamnati ne? Kuma me yasa duk iskancin da suke da kashe-kashe da rashin mutuncin da suke a iya gurin talakawa yake tsayawa, ba sa zuwa su farmaki police station, ba sa zuwa su farmaki barikin sojoji, ba sa zuwa su farmaki majalisa ta tarayya, ba sa zuwa su senate president, ba sa zuwa bila, ba sa zuwa su farmaki majalisar jihohi, ba sa zuwa su farmaki government house. Duk waɗannan guraren ba za a je a farmake su ba, a nan za ka ga tsaro, iya tsaro. Wallahi kwanan nan wata rasuwa aka yi gwamna
ya zo zai yi ta'aziyya, billahi allazi la ilaha illa hu, inda ka san za a cinye garin nan. 'Yan sanda, sojoji, monpol, jiniya, ko ta ina wi ga gwamna zai wuce. Saboda shi ransa na zinari ne ransa, sauran talakawa mu kuma rayukanmu na taɓo ne. Kuma gashi wasu daga cikin wawayen talakawa ana ta jin daɗi, ai abinci ya sauƙi. Babu wani sauƙi da yi. Idan sauƙi da gaske gwamnati take yi tana so ta kawo wa talakawa sauƙi, a sauke mai. A sauke mai. Idan aka sauke mai, duk wani kamfanin da ya san ba zai iya ba da kayan kamfaninsa, misali taliya, idan ka san ba za ka iya sayar da ita a 150 ba, a kulle kamfanin. Makaroni idan ba zai koma 150 ba, a kulle kamfanin. In ba za ka iya sayarwa ba, gwamnati ta saya ta riƙa yi. Idan ka san ba za ka iya sayar da kaya ko ba za ka iya buga kaya a sayar da shi a bisa farashi mai sauƙi ba, gwamnati sai kamfanin. Ai lokacin Umar Musa Yar'adua, Allah ji kansa, ya yi haka da ya tsaida farashin mai naira 65. Ya ce duk gidan man da ba zai iya sayar da litan mai a naira 65 ba, ya ba mu haya. Ba haka aka yi ba, control price, sai ya zama na duk iskancin mutum a gidan mai dole ya sai da shi akan 65 ɗin nan. Baba marigayi Buhari ya zo ya ce idan aka sayar wa da ɗan Najeriya mai ƙasa da naira 50, sama kai da naira 50, an zalunce shi. Haka ya dinga yi a lokacin kamfen ɗinsa. A lokacin da Goodluck ya ƙara naira 1 da shi aka fito aka dinga zanga-zanga. Amma da ya hau shugaban ƙasa, mai nawa ya zama? Mai nawa ya zama a Najeriya? Bai bar duniya ba sai da mai ya kai 1000. Ko da ba a zamani, ko da ya sauka, amma dai shi ne aka san ya fara ɗaga mai har mai ya kai naira 500. Kuma duk wata wahala da ake yi da kashe-kashe da wani bala'i da ƙunci da ake ciki na rayuwa, wallahi set up ɗin Buhari ne duk shi ya yi. To ta ƙasar nan babu Allah a ran talakawa, ba manzon Allah, ba tausayin talaka. Duk in ma ka ga shugaba ya kira ka, amfani za ka yi masa. Amma in haka ne baya tausaya maka, ba ka da lafiya, 'ya'yanka ba su da lafiya, matanka ba su da lafiya, wanne hali kake ciki, wanne irin abinci kake ci, wanne irin abin hawa kake hawa, kana da shi, ba ka da shi, babu ruwansa da kai. Buƙatarsa kawai ita ce lokacin da ike neman jama'a, nemo masa. To wallahi talakawan Najeriya, idan ba wani arewa ko kudu, talakawan Najeriya idan ba za mu tsaya mu karatun ta natsu ba, mu sa hankali da lura, billahi la ilaha illa huwa, a banza a wulaƙance za mu dinga mutuwa da yunwa ta kashe mu, jahilci. Bayan haka ma kana gidanka a kwance, 'yan bindiga za su zo su kashe ka. Waɗannan 'yan bindigan nan mutane ne fa irinmu, ransu ɗaya, ranmu ɗaya. Kuma wallahi tallahi 'yan bindigan nan duk da suka gagari gwamnati ba su kai adadin yawan jami'an tsaron Najeriya ba. Ba su kai ba. Amma kowanne ɗan iska in ya zo kamfen da tsaro zai maka kamfen. Da wutar lantarki ake. Sai aka ga wutar lantarkin kawai, tunda mutane dama ba su damu ba, mun saba da rashin jin daɗi, a cikin zafi muke, kashima a cikin zafi muke, mun saba da wannan, ba mu san ruwan sanyi ba, ba mu san wani abu ba, kawai dai mun jingine lamuranmu daga kan wutar lantarki, sai aka shigo mana da matsalar tsaro. Kana gida baka da kwanciyar hankali,
za ka yi tafiya baka da kwanciyar hankali, ka tafi kasuwa baka da kwanciyar hankali, masallaci ka tafi baka da kwanciyar hankali, gona ka tafi baka da kwanciyar hankali, duk a inda kake baka da kwanciyar hankali. Idan baka tunanin za a zo a kashe ka ko a kama ka, to kana tunanin kuma me za ka ci ko gobe. Allah ya isa. Duk waɗanda suke da sa hannu akan wannan shigar da ƙunci da shigar 'yan Najeriya ƙunci daga kan malamai na addini ko na addinai ko masarauta ma'ana sarakuna ko manyan 'yan siyasa ko manyan 'yan kasuwa ko manyan ma'aikatan gwamnati ko ma waye, duk wanda yake da sa hannu a cikin wannan ta'addancin da kuma ƙuntatawa 'yan Najeriya, Allah ya tsine mai albarka.